Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun saƙonninmu a duk lokacin da muka ɗora sabon. mrFashkar TV channel ke tare da ku a yayin da zan nuna maka yadda nake samun naira 433 a kowane rana da na yadda nake yi. Don haka ni domin ka ji ko ka kalli yadda abin yake. Farko za ka hau browser ka, kana hawa browser ka kaga Rakstali, sign in, zan sa username ɗina shine email ɗina mrFashkar@gmail.com. nan wurin shine wurin da zan sa password ɗina sai in danna sign in. Lokacin da ka danna sign in sai ka jira ya buɗe, yana buɗewa sai ka kalli irin kalan sakonni da wannan kamfanin Rakstali ta ajiye a platform ɗin domin kawai ka yi sharing zuwa Facebook ɗinka. Ka ci wannan kuɗi naira 433. Kada ku manta, ba wai shi ne kaɗai ba, in ka ga dama za ka iya zaɓen plan ɗin da za ka subscribing kana samun naira 1,200 da naira 60. in ka ga dama akwai wanda za ka na samun naira 2,000 da naira 16 a kowane rana, wanda duk ka zaɓa shi ne zai faru da kai. Don haka ka ga na ce muku za ka ga shiya. Idan ka lura a nan ga shiya a nan, shiya ɗin nan shi ne ke nuna ma news ɗin daban-daban. Kaga kowane labari ga shiya a. Da fatan kuna kallo na da kalli yadda abin yake. Dan abin da kowane news za ka gan shi yadda yake, kai ne za ka zaɓi wanda kake so. Har ma na ce muku matuƙar abun nan kaga cewa waɗannan news ɗin da duk aka sanya ba su maka ba, za ka iya zaɓen lot more a ƙasa can domin ka ƙara sharing wani wanda ka ga cewa shi ya fi maka. Wannan lot more ɗin shi ne za ka ƙara dannawa in waɗannan duka ba su maka ba. Amma almuhim abin da nake so in nuna muku, ina so in nuna muku yadda ake samun wannan kuɗi kowane rana. So yanzu dai ni yanzu ga wanda zan zaɓa nan, wanda kuka ga shirgin wandunan nan, ina ga shi ne so na yi amfani da shi. Kaga wanda ake tallan kayayyakin nan, to shi ne wanda yau na zaɓa domin na yi. Kawai sai ka danna kan shiya ɗin nan. Kana danna kan shiya ɗin nan zai dannu, yana dannuwa kaga ya nuna maka share Facebook. So kaga yanzu na yi selecting Abubakar mrFashkar, sai kawai ka danna shiya. Kana danna shiya ɗin nan direct zai kai ka kan Facebook timeline naka. Kaga duk wanda ya sanni a Facebook, wannan hoton shi ne akan Facebook ɗina, sai ka danna post. Kana danna post ɗin nan direct kawai zai tafi, shi kenan. Kaga you are acknowledge you will be credited once someone click on it. Shi kenan. Yanzu kawai na riga da na gama samun kuɗina na yau. Abin da kawai zan nuna muku yanzu, zan nuna muku transaction ɗina na jiya saboda ku gani don ku tabbatar jiya ma na samu nawa na jiya, wanda jiya dai in muka ban manta ba shine 20 da nawa ga wata, 24 ga wata. Kaga 24 ga wata na samu $1.2 nawa, shine equivalent to 400 da naira 33. To kawai the next thing abin da zan yi kawai sai na yi log out. Ina yin log out din nan, to na kammala samun kuɗi na yau, sai kuma gobe. Ne abin wahala a cikin wannan da har zai baka matsala wajen kai rijista da ni a wannan business din.
don haka idan kana so ka shigo wannan kasuwanci, kawai ka duba ƙarƙashin bidiyo na, za ka ga link ɗin da za ka danna domin ka fara making kuɗi a Facebook a kowane rana. Ni ne dai naku mrFashkar, sai na ji daga gare ku. Mu huta lafiya.